annabi yake cewa Allah ya ce alhadithul qudusi ne. Allah ya ce, da Allah mu ji karfin maganar nan, law anna awwalakum wa akhirakum, da za a ce farkon dan adam a duniya har zuwa ƙarshen dan adam a duk duniya, duk halittun da Allah ya yi, da mutum da aljan tun daga farko har ƙarshe, wa insakum wa jinnakum, da duk mutanenku da duk aljanunku. Me yasa aka ce mutanenku da aljanunku? Saboda wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'buduna. Su biyu aka wajabta wa bauta cikin Zariyat aya ta 56. Su biyu ne aka dora shi, sai Allah aka ce wa insakum wa jinnakum qamu fi sa'idin wahidin. Dukkaninmu Allah ya tada mu a wuri daya, tun daga babanmu annabi Adam har karshen dan Adam a duniya, tun daga aljanin farko har karshen aljani a duniya, duk a tada mu tsaya a wuri daya, mu daga hannu kowa ya hada list din bukatunsa a wurin Allah. In ka ga dama ka rubuto shi a cikin diyari, in ka ga dama ka